sai ya zamanto cewa in ya zo ya kuskure suka yi masa gyara baya karɓa. To akwai ma wani wanda ya kira na muke magana da shi sai ya ce wai ai wani ma daga cikin shi ɗaliban majalisin ko masu karantarwa a majalisin ya ce shi ba zai je ya saurari Jamilu ba, saboda in ya saurare shi ba zai iya masa gyara ba saboda sun samu matsala a baya, za su samu matsala. Aka ce haka ya ce, in ya tabbata fa haka ɗin ɗaya daga cikinsu ya faɗi. To kaga kenan irin masu waɗannan siffofin, dan Allah in aka zo guri aka ajiye su, in an soki wajen an yi kuskure ma, dan Allah in an soki wajen an yi kuskure tsakani da Allah fa, ga abu straight duk mai hankali zai gane. To ballantana ma ba akan wannan ma aka soki ma majalisin ba, akan abin da aka soki gurin shine an yi ta'ayinin wani, an kafirta shi, sun yi shiru sun yadda kenan. In kuma muka bari sai a haifan mana da shirme da hauka da hayaniya a cikin tafiyar sunna. Kaddara wanda ya ayyana din, kaddara yana da malaka, duk da cewa wannan tasliman jadaliyan ne fa ba shi da ita, amma kaddara yana da ita, ya cancanta ya ayyana din. Kaddara yayi iqamatul hujja, kaddara ya samu tahaqququ shurut, kaddara ya samu intifa'ul mawani', di ya samu. Shi ya kai ya ayyana wani ayyace masa kafiri a ilimance, daman kowa yake ayyanawa ma, kawai shikenan a buɗe hanya, kawai shikenan tun wanda ake ganin sa da ido yana ayyanawa ya cewa wani kafiri sai a buɗe hanya, wani shashasha, wani gaula, wani jahili shi ma sai ya ɗau wannan salo, an buɗe ƙofa. Daga nan kawai sai waɗanda ba su san hanyar islamiyya ba, kawai daga sun ga kayi abu sai su ringa kafirta ka, kaga an buɗe ƙofar khawarij kenan. Dan daga cikin alama na khawarij shine sur'atut takfir, saurin kafirta mutane yanzu nan sa sama kaulasan, wannan alama ne na khawarij. To shi yasa wannan amsar da zan bawa Malam Aliyu Ibrahim Kaduna kenan, kuma da shawarar da nake bashi, mu ka kyale mu, amma kakka zo wai ka ringa yin ta wani abu da wani ya gaya mana, wai mutum ne wai wani ya ake cewa wani ɗan Fulani ne, wai wani ɗan Fulani ne sai ya ga wani gurgu yana bayan shaninsa, gurgun sai ya haka sai ya haka sai ya haka sai ya haka, irin mai ɗingishin nan ne. Wai sai ɗan Fulanin ya ce in sama sama in ƙasa ƙasa, ya ce kakka firgita mana shanu. Wato haka yake, sai ya haka ya haka ya haka. Sai wannan ɗan Fulani ya ce masa wai in sama zai to ya tsaya a sama, haka in ƙasa zai to ya tsaya a ƙasa, kai ya firgita masa shanu. To mu kakka firgita mana jama'a, yawwa in ƙasa za ka yi kai ƙasa, in sama za ka yi kai sama, kada ka firgita mana jama'a. Dan yanzu social media ne ka samu aikin sharhi, akwai gauga'u da sunan sunna, wani hanyar islamiyya ma bai ma sani ba, amma wai ahli sunna ne shi. Kai Allah ya kyauta. To shi yasa wannan bayanin da zan dan yi ma kenan kaɗan, Malam Aliyu Ibrahim Kaduna, Allah ya sa kuma ka fahimce ni. Shine dai abin da ba wai saboda Dr. Jamilu bane, ba wai saboda shi bane aka soki wannan waje. Kaji dalilin da yasa aka yi wannan sukar, kuma suka ce wacce an yi ta ne a bisa ka'idodi na ilimi. Kaji ka'idodin da aka dogara da su. Aka soki gurin, kuma a sukan ma sai aka yi wani abu, aka tsame Dr. Idris, aka tsame shi, aka ce shi bai koyar da wannan abu, kuma aka danna shi yace a sunna ba a yi. Kowa ya ji.
kamar yadda nace in nasiha ce ma shi ma wannan ba shi ya kamata kai wa nasiha ba. Shi abokin Malam Ismail Ibrahim dan malam shi ma ba shi ya kamata kai wa nasiha ba. Shi ma malumansa suka yi wa ta'addanci, shi kuma ba zai iya haƙura ba, to kamata yi su kai musu nasiha ka ce su ji tsoron Allah, wannan tashancin su daina. Wallahi na tabbata Ismail Ibrahim dan malam, ko in ce Malam Ismail dan malami ne gaskiya, na tabbata wallahi in raddi suke zuwa suke wa wa'annan malaman nasa raddi na ilimi, wallahi shi ma ba zai ce zai ɗauko Dr. Idris ko ce zai magana a kansa ba, wallahi na tabbata. Amma kawai tashanci ne, kawai tashanci ne kawai ake yi. To suka yi wa malamansa, shi kuma ya ga ba zai iya jurewa ba, shi ma ya zo ya rama akan dakta. To kaga nan ya kamata nasiha ka ta faɗa. Amma ma ba wanda bai ma soki daktan ba, duk abin da kake dakta kake yabo, cewa ai kaza kaza yayi ka, duk majalisin ya zama majalisin ne saboda dakta. To amma a zo a tsama dakta a ce wannan abin da aka yi ma ba koyarwarsa ba ce, kai ba ka jinjina ba, kuma a soki gurin da aka yi wannan abin, ce ai wai ba daidai ba ne a soki wai wannan ɗin. To ni na rasa nan wace ka'ida ce ta karatu wannan. Allah ya kyauta, Allah ya ganar da kai da mu duka. Shine mu je abu na gaba. Ya kamata in dan danna shi saboda in masa adalci. Ya kamata in dan danna Malam Aliyu Ibrahim Kaduna saboda a samu aiwa Malam Aliyu Ibrahim Kaduna adalci. Haka zami. Ina jin tsaya mu ji ga bayanin da malam yake yi. Nan sharuɗa da Sheikh Albani Zaria, nan sharuɗa da Sheikh Albani Zaria ya ambata, sai ka kiyaye su ne ka iya karantar da al-musannaf. Ni ban kai ba. Nan sharuɗa da Sheikh Albani Zaria ya ambata, sai ka kiyaye su ne ka iya karantar da al-musannaf. Ni ban kai ba. Kuma gaskiya kenan, ba wani tawalu, ban kai ba ne kawai. Yau ban kai ba. Yanzu Malam Aliyu Ibrahim Kaduna, dan Allah haka al'umma suke so su ji, dan Allah haka al'umma suke so su ji. Dama akan ka ake bayani? Ai ba akan ka ake bayani ba, ballantana ka ce kai baka kai ba, kuma daman kai ka sa al-musannaf zaka karantar. Kawai ka fito ka ga al'umma gaskiya, in zaka fa shiga abun fa, yawa idza kunta fi amrin fa kun fihi, ka ce Jamili bai kai ba, kawai shikenan ka rufe baki. Amma saboda kana tsoron kai ya ci ma mutunci, kai ya zage ka, kai ya ma tashanci, sai ka jingina abin zuwa gare ka, kai baka kai ba. To ai ba akan ka ake yin magana ba, akan Jamili ake magana. ka ce Jamili bai kai ba, tsoro kake ji ka faɗa haka. Sannan mu kuma a zo da abu na khawarijanci mu soki gurin da aka zo da abu na khawarijanci, ka ce wai ba mu yi daidai ba mu. Ni na rasa fa fahimtar irin wannan abu. Ka ce mu ba mu yi daidai ba, gurin da aka ayyana wani aka kafirta shi, muka ɗauko littafi na sunna muka karanta muka ce ba daidai ba ne wannan abin da aka yi, muka soki wajen da aka yi wannan abu, saboda a ƙa'idodi na ilimi an yadda da abin da aka yi, saboda shiru aka yi, ba a ce ba a yi daidai ba, ba a yi raddi ba, ba a kuskurantar ba, haka za mu tafi sai mu shiru kenan. Shi yasa wato irin su Malam Aliyu Ibrahim Kaduna wallahi haska ku za mu ringa yi. Saboda social media ne, wawaye suna da yawa, in kuka wannan sai mu haska ku, in kuka fito kowa sai ya gan ku. Allah ya kyauta. Kun ji Malam Aliyu Ibrahim Kaduna bai kai ba. Wallahi zubatallahi ko wallahi wani abin ko
wani abin wallahi summa tallahi dariya yake bani. To yanzu malam Aliyu Ibrahim Kaduna daman akan ka ake magana, shi yasa nace tsoron zagi yake yi. Kila abin da yasa duk da ya san muna kan ka'idodi na karatu mu, abin da yasa kila ya karkato bangaren mu saboda ya san mu ba 'yan tasha bane. Dan ya san ni ba zan fito in zage shi in ci masa mutunci in ce kaza kaza ba. In ce ƙarya yake, in ce ina koma ina siffarsa ina aibata ta. Ni ya san ba zan wannan abun ba. To wanda ka san ba zai ba kawai shi bai yi abu ba kawai sai ka zo bangaren sa kawai a sa ma kyamara wai ka fito kana wannan ka rikitan mana da al'umma. Muna so gyara ya samu cikin tafiyar sunna. To kawai in haka yawa ka tsaya waje daya shine maganar gaskiya. Babu rara gefe, mu sai dai a zage mu. Wallahi mun bayar da mutuncin wallahi ga sunnan manzon Allah. Wallahi mun bayar da sunnan mun bayar da mutuncin mu ga sunna. Ka jima ba kai tashanci ba, ka jima ba kai tashanci ba, ka jima ba ka zage mu ba. Kai kana tunanin tsoron tashanci ko tsoron zagi zai sa wai kanmu wai faɗi gaskiya ne mu? Tsoron zagi da tsoron ɗan tasha. Ai inda muna tsoron ɗan tasha, inda muna tsoron zage-zage, ai da tunin mun bar da'awar. Ka san zagi nawa aka yi mana muka kai yanzu kuma muna yi? Wani irin kalar zagi ne san ba a yi mana ba? Wani irin kalar zagi ne san ba a yi mana ba? Ba ma a social media ba, face to face. Face to face. Ku je ku tambayi Lagos inda na zauna Ediyar ba. Ku yi tambaya ku ji yanda muka karke da ƴan bid'a wajen. Yanda kuma na rike musu makogoro har gidan sarki sai da aka ji. Har gidan sarki sai da muka yi muƙabala da limamin, wallahi. Ne masa kace-kace da hujjoji. Tafiya nake ma a ambaci sunan babana a zaga na wuce. Amma hakan bai sa na daina da'awar ba. Ballantana ma na social media. Nan sai dai mutum ma yayi a social media. Allah ya kyauta. To mu ka ban mu, mu ka ban mu. Shine wannan abin da yake akwai. Ku ɗan tsaya da Allah zan yi wani abu. Ku ɗan yi haƙuri da Allah, na ɗan wannan ne saboda akwai waɗansu yara a waje suna ɗan hayaniya, ya sa ku sai ɗan je ne musu magana. To wannan abin kenan. To kaga kawai ka fito ka ce Jamilu bai kai ba, in kuma ba za ka iya ba mu ka ban mu. Shine magana adalci, magana gaskiya, mu za mu iya yi. Mu za mu iya yi mu. Akwai waɗansu zantuka da ya faɗi wanda a kansu ne zan yi ta'aliƙin. Wanda a kansu ne shine topic ɗin. Akai kuma yanda muka ƙarke da wani zan sa muku daga ƙarshe insha Allahu. To wannan sharhi kenan da fashin baki akan abubuwan da yake akwai. Mu koma kuma wani ɓangaren. Mu tafi kan abin da ya zaunar da mu. Akwai wata magana da Malam Aliyu Ibrahim Kaduna yayi. Allah ga mai hankali sukan dattakai. Ga mai hankali zagin dattakai. Kuma duk abin da ya janyo ma wannan abu, Malam Aliyu Ibrahim Kaduna kana ji? Ya rashin tafiya straight.
ƙila ba niyyarka bane, ƙila ba wai a'a kayi bane da niyya, a'a rashin tsayawa akan abin da yake shine daidai shi ya kai ka zuwa ga haka. Allafu wad dauran da ka ringa yi shine ya jefa ka, ƙila ma ka fada cikin abin amma baka san ka fada ba. Kuma zagin dakta ne, sukan Dakta Idris ne, wanda kuma bai kamata ba. Amma tsaya in saka jama'a su ji. Za ku iya tunawa akwai lokacin da Dakta Idris da kansa ya ce ya sa abin raddi, shi ma ya min raddi, ya ce ya sa wane da wane da wane, ba ni da bakin da zan iya masa raddi. To, za mu ƙara sa shi saboda me. Za ku iya tunawa akwai lokacin da Dakta Idris da kansa ya ce ya sa abin raddi, shi ma ya min raddi, ya ce ya sa wane da wane da wane, ba ni da bakin da zan iya masa raddi. To, Malam Aliyu Ibrahim Kaduna, wannan maganar ƙila baka sani ba, ƙila baka hararo abun ba, ƙila baka yi niyyar aikata abun ba, amma rashin tsayawa straight shi ya jefa ka. Rashin tsayawa straight ka fito ka ga al'umma gaskiyar abin da yake akwai shi ya jefa ka zuwa ga wannan. Kuma haka ne ɗabi'a, in dai ba za ka tsaya straight ka faɗa abin da yake shi ne gaskiya kawai kai tsaye ba tare da shayin ɗan tasha, shayin masu zage-zage da jahilai ba, to zai jefa ka ka je ka yi abin da mai hankali ya san ba daidai ba ne. Kaga yanzu sukan dakta kai, wato kenan yanzu duk abin da yaran nan suke fitowa suke yi da sunan raddi, kenan dakta shi yake sawa. Wannan shine implication ɗin abin da ai ka faɗi. Kuma sai ka lissafo mutane da yawa. To yanzu dan Allah idan abokinka Malam Ismail dan Malam da suka zo suka yi wa malimansa wannan abin, shi ma sai ya fito ya koma kan dakta yana cewa koyarwarsa ne kaza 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 yana faɗi. Wannan ina hakaitowa ne saboda ni qadiyar dakta ni na rufe ta kawai, sai dai in wa dakta addu'a. Ina hakaitowa ne zancenka da zancensa. Yanzu da yace dakta ne yake sa su kenan abin da suke yi, ya faɗi magunguna na dan Najiya, kenan yanzu kai ma kana tabbatarwa da daidai ne kenan, kana tabbatarwa da daidai ne kenan. Dakta Idris shi yake sa su kenan, kai ma ya sa amma a baya. Dan Allah ga mai hankali wannan ba sukan Dakta Idris bane, dan Allah. Kuma abin da ya kai ka zuwa ka aikata haka ko rashin tsayawa akan abin da yake shine daidai, kana ta haka kai haka kai haka kai sai ka gamsar da kowa, shi ya jefa ka zuwa ga wannan. Wallahi sukan Dakta Idris ne. Tsaya mu ji kaman mutane nawa ka lissafo dakta ya sa a yi ma raddi, kaga kenan shi yake sawa yanda ka faɗi kenan. Tsaya mu ji kaman mutane nawa ne. Za ku iya tunawa akwai lokacin da Dakta Idris da kansa ya ce ya sa abin raddi, shi ma ya min raddi, ya ce ya sa wane da wane da wane, ba ni da bakin da zan iya masa raddi. Ya sa a yi masa raddi mutum ɗaya kenan. Za ku iya tunawa akwai lokacin da Dakta Idris da kansa ya ce ya sa abin raddi, ya sa a yi masa raddi, shi ma ya masa raddi biyu kenan. Za mu ji. Ya sa wane da wane da wane. Wane da wane da wane, jami'i kenan kawai. Kawai dai jama'a masu yawa ya sa. Dan Allah wannan ba sukan Dakta Idris kai ba, dan girman Allah. Kaga kai baka sani ba. Kuma abin da ya kai ka shine kokarin sai ka gamsar da 'yan tasha, ka sima tashanci, sai ka faɗi abin da za su ji daɗi, za ka mara musu baya. Ko da wanda ya gina abinsa ya gina ne da ƙa'idodi na karatu, za ka zo ka rusa, za ka rikitar da al'umma. Saboda ai mu mun san waɗanda suke bin wannan tashancin da zage-zagen, wallahi sun fi mu yawa, mun sani. Wallahi sun fi mu yawa, mun sani. Wallahi sun fi mu yawa, mun sani. Na ƙara maimaitawa, wallahi sun fi mu yawa.
kuma daman shine sunnar rayuwa. Wawaye ne suka fi yawa, jahilai ne suka fi yawa, 'yan hayaniya ne suka fi yawa. Waɗanda suke ɗaliban ilimi masu hankali kaɗan ne, sunna ne na rayuwa, haka tsarin yake. Da ayoyi nan cikin Alƙur'ani duk sun nuna haka. Ga zantuka na malaman sunna duk sun nuna haka. Sai dai kaji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa kathirun minhum fasiquna qalilan ma tadhakkaruna wa qalilun ma hum wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Haka Abu Shama yace ahli sunna sanda suka wuce a zamanin baya 'yan kaɗan ne, kuma zamanin gaba ma 'yan kaɗan ne. Ai mun san sun fi yawa ai, saboda shi tarbiyya wahala ne da shi, tashanci ko mai sauƙi ne. Shi ilimi wahala ne da shi, jahilci abu ne mai sauƙi, nutsuwa abu ne mai wahala, wawanci abu ne mai sauƙi. Shi yasa sauƙi ne ka zama wawa, sauƙi ne ka zama jahili, amma ba sauƙi bane ka zamanto mai karatu, ba sauƙi bane ka zamanto mai ilimi, ba sauƙi bane ka zamanto mai tarbiyya, amma sauƙi ne ka zamanto mara tarbiyya. Ai mun san sun fi yawa. Tsaya ma ka ji abin ma da zan gaya ma ka faɗi, in mu wannan muke dubawa. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah. Daga fara abubuwan nan akwai waɗanda nake ta karkaɗe su nake ta yi. Tsaya ma ka ji in fito na gaya ma wani abu. Akwai waɗanda gaba suke da ni, akwai waɗanda sun daina kula ni, akwai waɗanda sun zazzage ni, kai akwai waɗanda na karantar da su ma, ni na karantar da su, amma yanzu zagi na suke yi. Saboda dan menene zan fito in ce waɗannan abebaɗan ba daidai bane, amma na zaɓi Allah da su, amma na zaɓi gaskiya da su, amma na zaɓi karatu da su, na zaɓi sunna da su. Sai me to?